Hujja na farko, tasba idan an ka ce tasba wurin wa ya fito. Annabi ko ya ce khaliful yahuda, ku saba ma yahudawa. Yasa tasba na farko idan ka ce mini sunna ne ko kuwa ka ce min ba bid'a bane, wurin wa ya fito. Annabi ko ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Dogaro ga waɗanga hadisai da ire-irensu masu tarin yawa ya nuna kamar cewa tasba matukar ba wurin musulmai ya fito ba, wasu mutane ne suke bin gunki, bautan gunki da shi, sai ya zamana haka, sai an ka ɗauke shi an ka sa a cikin musulunci. Mu ma a yau wai za mu yi amfani da shi a wajen kirge, a wajen lissafi. Ka ce bid'a ne, amma idan ka duba bid'a ne ga an bid'a don ya sauwaka musu kan